应该是因呢，该是因，这在阿布瓦的上面，把开嘛把是一般呢，在特别的开，过开顺利，过开塞了皮呢嘛，你开的阿弟呢怎么办？كما كاكا وما مسلمين كاسم مسلمين من دار أنا أنا في ردوني بسلفي أنا جن أجد أن تلفزيون إن كو تلفزيون إن أنا إمارة إني في زمان نعم أنت تلفزيون كو العربية كما على العربية يعني أنا في ردوني وان وان أن سلفي يا زول تتبع كم سياج يس أز إن دك أشوال اللي سلفي باصا كابر تمسلم yace kage uku garce mai sam yace ba kuna cewa na kabe yace sam sai mutum yace mishi zuri arabiya arabiya yace to shi a musulmi ne yace eh musulmi to suwa sufi sufa eh ma musulmi yace musulmi yace to ne to kai wannan salaf din naka lalle yayi dai mu nan namu ba salaf mu namu salaf salaf ne a wani ya waki yana cewa wai shi yana son miyar sa da magi baya son miyan sa salaf salaf wato kenan shi ya mai da salaf din wato kamar in kai salaf din naka yana nufin samu duk kai ka sance komi ne mai kyau ka ce a tafi in ba kai ba ba musulmi ka san wasu zaka zuci in ba so ne ba kowa ba musulmi ba to in dai ba irin wannan itikadin kake da shi ba in dai kai kana ganin sauran musulmi ma su ma musulmi ne amma kuna da rumuncin fahimta falilahi alhamdu za a tabbatar da addini addini za mu tabbatar na kowa da kowa ne ba addinin shi'a da ba addinin sunna da addini eh ba alqur'anin shi'a da ba alqur'anin sunna da in dai ba wawan gari ne ba dai ba wani to kuma an zo fasaran alqur'ani ko tsakankanin sunni da sunni ana samun sabani kowa ka wani bane haka kuma tsakanin shi'a da shi'a ana samun sabani saboda haka ainihin a hadu ce ga mafita wannan fadar ra'ayin sa wannan fadar ayi tafaki akan abu wannan wani abu ne da aka san shi to saboda hadafi shine tabbatan addini kuma addinin da kowa za a yi da shi kowa da kowa ya zama in to tana yawa mutane ce